Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko wannan bidiyon namu za mu gwada mana yadda za mu cire Google account daga kan wannan waya mai suna Itel P13. Bari na buɗe muku bayan don ku ga, domin ku ga sunan wayan, don ku ga zahir kun ganta. Kun gan shi na Itel P13. So mutum ya kasance akwai ya sa sim card a ciki, kana iya barin memory ko ka cire duk ba matsala, amma sim card ya zama wajibi. So dama na riga na kunna wayan, kun gani. So da farko dai mutum zai fara connecting ɗin wireless, zai samu wata waya ka yi connecting ɗin wireless tukun. So kun gani nan setup new phone, kasancewa na riga na yi connecting wireless, kun ga abin da ya samu. Kamar yadda kuka gani, kun ga ya ce min see all Wi-Fi network, use mobile network. In mutum zai amfani da data sai ya amfani, in kuma za ka yi amfani da Wi-Fi ne, amma Wi-Fi ya fi, wato ka samu wata waya kusa da kai ka yi creating ɗin hotspot. Kun gani na riga na yi connecting, kasancewa na yi connecting, kun gan shi connected. In ba ka yi connecting ba sai ka sa password sai ka yi connecting. So ni na riga na yi, ba sai na sake yi ba, don haka sai in koma baya. Kun ga nan koma baya. So kamar yadda kuka gani na dawo baya, sai mutum ya taɓa nan emergency call ɗin ga, ka taɓa sai ka taɓa nan sau biyu. Ka taɓa sau biyu sai ka shigo nan option ɗin ga ka yi adding contact. Kun gani, ka taɓa kowane contact ka yi adding. Kamar wannan sai ka taɓa ta nan, ka taɓa ta nan sai ka shiga wannan ɗan dot dot ɗin ga guda uku, sai ka zo nan share. In ka shiga share ya buɗo ma, kun ga nan multimedia message ɗin nan sai ka matse shi. In ka matse shi zai baka app information, sai ka taɓa. Kun gani ya baka app information, kun ga abin da ya sa. Kun gani, kun gani. To ga inda mutum zai shiga nan SMS app ɗin ga, sai ka shige shi. In ka shiga zai buɗo haka. Abin da za ka yi na gaba sai ka taɓa nan open links. In ga zai ƙara buɗo wasu. In ya ƙara buɗo wasu sai ka zo nan YouTube Go ɗin ga, taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka ƙara taɓa wannan kuma YouTube Go ɗin ga ta sama. To in ya buɗo ma nan, abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka shiga. So in kun buɗe dai YouTube Go ɗin kamar yadda dai kuka gani a nan, sai mutum ya zo nan app notification. In ka shiga app notification sai ka je nan additional setting in the app, sai ka jira ya buɗe. In ga ya buɗe, da ya buɗo sai ka yi ƙasa kwata-kwata, sai ka zo about. In ya buɗe ma about sai ka zo nan Google privacy policy, sai ka shige ta. Da ka shige ta direct za ta kawo ka Google. Kun ga ya kawo ta. Abin da za ka yi sai ka shiga nan wajen, sai ka yi typing FRP. Sai ka yi typing waɗanga address ɗin ga da kuka ga na sa frpfile.com/bypass, sai ka taɓa go. Kun ga yana loading. Kamar yadda muka gani ai kun ga pejin ta buɗe, shafin ta buɗe. So sai mu nema Google account manager wanda za mu ɗauko na wayan mu, da yake wayan is Android version 8. Ga shi nan wannan za mu taɓa. Shi ma sai mu jira shi ya loda. Sai mutum ya taɓa nan continue. Sai ka yi allowing, yana so ya yi downloading kenan. Kun ga sai ka ce download. Sai ka ce okay. So yana ne yana download. In ya gama downloading zai fito da shi ya nuna muku. Mutum na iya duba nan ya danna nan domin
Kamar yadda dai muke gani na sake downloading wani, kun ga ya sa 8.30 megabyte. Sai mutum na goge wancan na farko na sake downloading domin network ya bani matsala ɗazun. So gashi nan sai mutum ya taɓa, ka taɓa zai baka settings domin ka yi allowing ɗin application ɗin wajen installing. Sai ka taɓa nan, in ka taɓa sai ka dawo baya, ka dawo baya zai baku install. Sai mutum ya installing ɗin shi. Gashi nan inda yana installing. Gashi nan dai waya ya kusa buɗewa. Kun ga ya gama installing, sai mutum ya taɓa don ɗinka. So mun gama da kashi na ɗaya kenan. Yanzu za mu je kashi na biyu. Kashi na biyu da za mu je shine za mu yi downloading ɗin wani abu da ake ce ma quick shortcut manager. Shi quick shortcut manager ɗin da shi za mu abin nan, da shi za mu samu, ga kun gan shi nan, da shi za mu samu mu shiga mu sa mai wani sabon Google account. Shi ma za mu yi downloading ɗin shi, kun gani. Sai mutum ya taɓa OK. Yanda na ce muku downloading yana ne yana yi a background, kana iya taɓa nan sai ka zo download domin ka ga abin da kake downloading. Kun ga ya gama downloading, sai ku taɓa shi ma, kun ga ko ku ce open, ko ku taɓa ta can. So sai mu yi installing ɗin shi ma. Kun ga shi ma yana installing. Kun ga shi ma ya gama installing lafiya lau, amma shi wannan buɗe shi za mu yi, wancan ba a yi buɗe shi don inbuilt application ne, amma wanda za mu iya buɗe shi. Sai mutum ya taɓa open, ya buɗe. Kun ga ya buɗe. To da ya buɗe, abin da za mu yi a nan wajen ga sai mu searching ɗin Google account. Sorry, Google, ko mutum ya taɓa Google kawai. Sai ka taɓa nan zai baka Google account direct, zai fito da shi. Ɗan jira shi zai fito. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya bamu Google account manager. So sai mutum ya zo wajen ga inda kuka ga type email and password, sai mutum ya shiga. In ka shiga sai ka zo nan try. In ka shiga try, kun ga wani ɗan ɗigo-ɗigo guda uku ta wajen hannuna ɗin ga, sai ka taɓa shi. In ka taɓa sai ka ce browser sign in, sai ka shiga. Sai mutum ya taɓa OK. Kun gani? To yanzu email ɗin ga mutum sai ya sa email, wani email wanda ya sani nashi na kanshi, zai baka daman ka shigar. Yanzu bari in sa email ɗina. So kun gani na sa email ɗina, sai in ce next. Wanga email sabo ne, ba wanda aka yi resetting ɗin wayan ba kenan, wani email ne can wanda ke shiga. So yanzu sai mutum ya sa password. Yanzu ina so in rubuta password ɗina, zan sa password. Kamar yadda kuka gani na gama typing ɗin password ɗina ko, sai mutum ya ce sign in. Kun gani? Yanzu alhamdulillah waya ta daga ta gama buɗewa, sai murna. Me za mu yi yanzu? Sai mu kashe wayan mu sake kunna ta, mu yi restarting ɗinta. Kun ga tana rebooting, gashi nan dai zai kawo. Gashi nan, gashi nan. To kun ga ya dawo nan, sai mutum ya shiga start ɗin kuma. Kun gani? Ya riga nuna min wai na yi adin ɗin account, sai in ce next.
za ka yi processing ɗin shi daga farko, yanda kamar za ka fara sawa na farkon nan shi ma haka za ka yi shi. Sai ka sa next, kakka damu, za ka tunanin kamar bai buɗe ba ne, ya riga ya buɗe. Ka dai ci gaba. Kun ga ya buɗo ko? Ya ce in nan mutum na so ya sa ma wayan password ko pin sai ka sa, ko part time ko pin ko password. In kuma ba za ka sa ba sai ka ce not now, sai ka ce skip. Kun gani? Mutum ya shiga nan no thanks. Kun gani ko? Backup ɗin ga mutum ya rufe shi. Don backup ɗin na yin mutum na da hoto haka a cikin Google ɗin shi a drive da sauransu, duk yana iya dawowa kan wayan ga. To kaga sai ka kashe, dukkanin mutum ya kashe su. Mutum ya ƙasa ya yi accepting. Sai mutum ya ce nan no thanks. Gani? Mutum ya shiga nan agree. Sai ka zaɓa country naka. Country naka Najeriya gida. Ka ce next. Kun ga dai waya ta buɗe lafiya lau ba tare da mun yi connecting ɗinta da kwamfuta ba ko wani abin ga. Ga ta nan ta dawo yadda take. Yanzu in dai Google ɗin ba na mai waya ba ne, taimako kai wajen buɗe mai, sai ka je settings. In ka shiga settings kamar dai yadda kuka gani, sai mutum ya je nan user and account. Ka shiga sai ka taɓa Google account ɗin nan, sai ka ce remove. Ga na cire shi kenan a waya na. Za a iya kashe auto sync ɗin ga. Next. So waya ta riga ta dawo yadda take. In ma ka ga dama kana iya wafin ɗinta kuma ka yi resetting, ba za ta ƙara rikewa ba tunda ka riga ka cire Google account ɗin daga kan wayan. So yanzu lafiya lau, an gama komai. Don haka mun gode. Kada ku manta ku taimaka ku ɗan danna mana subscribe ta wajen ƙasan nan da kuma ɗan ƙararrawan nan, domin in mun yi posting ɗin wani bidiyon mu na gaba don ku samu ganin shi a tattare ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma kar ku manta subscription ɗin kyauta ne. Subscription ɗin shine jagoran aikin mu, a taimaka a danna. Mun gode.